Dali ko di bugi telefoni. Wallahi ka kalla kuma ka yi sha'awa ta sosai. To ta irin sha'awa ta kai ban gane ba. Ka zo ka bani amsa wani irin sha'awa birge ka nake yi, ka san kala-kala ne ko? In ka kuma zuwa ka ce assalamu alaikum sai ka ci duhun uwarka. Kar ka sake mana sallama kaji. Dan shegiya ina ruwanka da mu. To TikTok da aka bude ba Yahude ne bude ba. Ina ruwan mu da muke rayuwa mun sa da kai a ciki. Shege dan munafuka da manyan ido shege kaje ka sha giya bakin ka haka doy kamar na kare ka zo kana da magana nomi in ka sake sallama kai arnancin ka fa akan fadan da ke faruwa a TikTok din nan abu ɗaya na gane yawancin matan da suke zuwa zagin juna yan iska karuwai zaura duka bar zaurawa ne yawancin su zaurawa ne na ɗaya kenan na biyu kuma yawancinsu cikin 98% ɗinsu 'yan kodin ne gaskiya to be sincere saboda a lokacin da suke zagin nan wasu ma ba su sani kodin kawai da shaye-shayen gashi shi ke karanta masu abin da za su faɗi saboda duk mace mai hankali wacce ta mallaki hankalinta take da hankali ta san meye zaman duniya ba za ta zo TikTok tana karuwa shegiya ni yan iska na hada maki runs wallahi na ce ki zo na ce ki kaza zan ci ubanki zan ci uwarki a'a Allah shirye ku ba comment da mutum bai zai gani a TikTok ba kina ruwa kuma wannan kuma Hausa ne kina ruwa ban ruwa ne na naga to nagode malam kai kuma kana yayyafi Hajiya Hauwa Dala. Hajiya Hauwa. Ale maki albarka. Duk abin da kike nema a duniyan ga Allah ya baki. Allah ya baki miji na gari. Allah ya baki arziki mai albarka. Allah ya baki yara masu albarka. Allah ya baki komai da komai. Da kike nema a duniya Allah ya baki. Da lahira Allah ya baki amin Kiji bala'i a TikTok wani mai bidiyo da rigan bacci Allah ya shirye ka shira digici Allah ya shirye ka malam kai mutane TikTok yawancin TikTok na fi son mahaukata ne sosai ma na TikTok abin da kai mata ka lada ne yan kaɗan taɓa nan ta ce me ya haka lada dubu yan ka taɗa a ni me ya haka wallahi lada dubu balle kuma jalla ya wani sai an yi baba amma kaga inda malami a gefe ya ce kai Allah sa albarka wallahi ai malami shi ya fi sanin gare da wannan to Allah ya ƙara
Allah ya ƙara mana son annabi Muhammadu ba ce komai ba annabi ya ce kafin ka je ga iyalinka sai ka tura ɗan aiki sahabban annabi Muhammadu suka ce to ya manzon Allah wannan lamari kuma na tsakanin mace da namiji abin kunyawa za a tura annabi ya ce hannun dama da hannun hagu su ne dan mun sa damammun kaya mun fito TikTok ku kyale mu yayin mu ne lokacin mu ne yanzu zamu ji duniyar mu ta tsinke ne muna son mu samu like mu samu comment mu samu followers ku kyale mu ci duniya ta tsinke